Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. Yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kamar yadda muka fidda samfurin tutorial din da za mu gabatar. Kafin mu je ga wannan gabatar da tutorial muna ƙara neman alfarma da a taba alamar subscribe kamar yadda yake a ƙasa, wato a taba alamar subscribe na channel ɗinmu da kuma taba ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo namu da muka yi uploading da zaran mun ɗaura shi a YouTube. Sannan kada a manta a taba alamar like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da wannan aiki. Sannan in akwai abun da ake bukata ko wani karin tambaya ko kuma wani abu da ya shige ma duhu za ka iya mana bayani ko kuma tambayar mu ta wajen comment ko kuma ka bibiyi shafin mu na pejin Facebook ko kuma ka bibiye mu a group WhatsApp. Za mu yi tutorial na editing yadda za mu yi editing na hoto kamar yadda muka nuna a farkon bidiyo. So da farko ga wanda suka kasance ba su da PixArt za su iya zuwa su yi searching din shi a Play Store su dauko shi, shine za ku gan shi da alama kamar wannan. Bayan kun dauko shi za ku yi register ko kuma ku yi skipping. In baka da bukatan ka yi register lokacin da ka dauko shi ka bude cikin sa, in ya requestin ka yi register sai ka rufe datan wayanka sai ka taba sign with your Facebook. So bayan ka taba zai nuna cewa babu network sai ka taba back, wanda in ka taba back daga sama wajen kamar nan zaka ga akwai wani waje da aka rubuta skipping sai ka taba skipping din. So bayan ka kammala nan in ka bude cikin shi zai baka daman ka bude cikin sa kamar haka, wanda in ka bude cikin shi zaga kamar yanda yake a nan wajen. So daga nan akwai alamar wannan plus sai mu taba shi, wanda mun taba shi zai nuno mana nan wajen sai mu selecting na nan domin mu ga dukkan hotunan da suke cikin wayar mu ko kuma mu amfani da recent din nan sai mu zabi gallery domin mu dauko hoton da zamu yi editing din. So bayan nuno mana nan wajen sai mu taba nan inda hoton yake sai mu selecting na wannan hoton. Bayan mun dauko hoton da za mu yi editing din, so daga nan sai mu zo kasan nan sai mu taba wannan cut out din, wanda mun taba cut out shine zai nuno mu kamar zai nuno mana waje kamar nan. To sai mu yi amfani da dan yatsan mu wajen mu zana inda muke so mu cire a cikin hoton kamar inda nake haka. Sorry. So bayan mun gama zanawa sai mu taba daga nan sama sai mu taba wannan kibiyar wanda shine zai yi kokarin ya zazzana inda zai cire mana background din hoton kamar yadda yake a nan wajen. Sai mu amfani da dan yatsan mu zoom in din cikin hoton kamar yadda nake yi. So daga nan sorry bari mu sake cutting din shi tunda an samu problem. Sai mu taɓa kibiya. So bayan ya gama yankewa sai mu yi amfani da ɗan yatsa mu guda biyu mu zoom din cikin shi kamar yadda yake ana. So nan inda ya kamata mu cire sai mu taɓa nan wajen eraser din nan. Bayan mun taɓa shi ya hutu sai mu yi amfani da ɗan yatsa mu goge cikin wajen kamar yadda nake. So sai mu ƙara amfani da pencil domin mu dawo da inda muka taɓa a jikin shi kamar yadda nake yi hakan nan. So bayan mun gama yanke nan sai mu dawo daga nan ma sai mu yanke duk wani kusurwa wanda ba jikin shi bane ba kamar yadda yake a nan. Sai mu yanke shi ko mu goge shi ta hanyar amfani da wannan eraser din wanda nake. So sai mu taba fenti domin wannan pencil domin mu gyara inda muka taba a jikin shi. So bayan mun gama sai mu taba save kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine zai fita kamar haka. To sai mu taba save wannan kibiyan wannan, bayan mun taba ta sai mu taba save a nan wajen sai mu kara taba saving. So yanzu sai mu dawo da baya mu yi discard din shi kamar yadda yake a nan. So daga nan sai mu kara taba back wanda zai dawo da mu nan wajen. Sai mu zo daga can kasa sai mu zabo color background sai mu zo nan mu zaɓi white kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun zaɓi white to daga nan sai mu zaɓi
art photo kamar yadda yake a nan, sai mu taba hoton da muka yanke din kamar yadda yake. Da mun taba sai mu kara girman shi kamar yadda yake haka. So bayan mun sa hoton sai mu zo daga nan sai mu kara taba alaman kara hoto, sai mu dauko wannan hoton wanda za mu ba da link din inda za ka dauko shi a wajen description ko a wajen comment. So sai mu selecting na hoton, mun taba shi mun kawo shi na wannan akwai link din shi a wajen da ake yin comment, sannan akwai link din shi a wajen description na wannan bidiyon, sai ku dauko shi. Bayan dauko shi sai mu amfani dan yatsa mu juya shi kamar yadda na juya shi hakan nan, sai mu kara fadin shi ko girman shi kenan haka. So bayan mun kara daga saman nan wannan wajen sai mu taba shi, sai mu taba wannan move down din kamar yadda yake. Da mun taba move down din shine zai mai da shi bayan sa. So bayan mun mai da shi sai mu kada taba hoton nan, gashi mun taba shi, sai mu zo daga nan mu duba nan wajen blend din nan sai mu taba shi kamar yadda yake. Wannan mun taba shi sai mu zabi screen kamar yadda yake a nan wajen. Wannan mun zabi screen shine za ga ya zama kamar haka. So sai mu yi amfani da yatsa mu dragging din shi kasa, sai mu mai da shi haka ko mu mai da shi wani abu da makamacin da muke so. So daga nan sai mu taba alaman good za mu iya barin sa haka sannan za mu iya saving din shi. Bayan mun gama daga saman nan sai mu taba wannan kibiyar domin ya bamu dama da rami saving. Daga nan ga save sai mu taba saving, sai mu kara taba wannan save pictures kamar yadda yake a nan. So wannan yake nuna cewa mun yi saving din shi. So haka za mu ci gaba da kasancewa da kuma muna gabatar da tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a taba alamar subscribe, a kuma taba alamar like da kuma yin comment abinda ba a fahimta ba. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.